munata murna da samun baban batul manzo al mustafa ayo maulidi munata murna da samun baban batul manzo al mustafa agani na in zam tsara reception to mu tattauna kuma mu kara sinkin kai tsaye gare shi mu daina chatin ko ba mu da karfi mu dage Allah zai laddafa ayo maulidi muna ta murna da saman baban bato da manzo ana musulfa shi ya samu ansar ba mu shautin soyayya ta satintin mu kai asabin in kana neman maidin sa kai nokin da ansar ba fakhari muke yi baka zurfafa Lumin inga kalar farin cikin sa ina mace ina ganin sa na sanya fara'ar sa za ta bayyana al mustafa ayo maulidi muna ta murna da saman baban bato da manzo ana musulfa ina mace ina ganin ka na san zan kidi me ban iya dauka ina mace ina ganin ka zan tattara kaya na imbika mukutafa ina mace yau ga ka gani da ka kawo karshen duk rauni ina mace yau ga ka gani mai zanjira a duniyar ga na zadi manistafa ayo maulidi muna ta murna kana tare da shi rasul zauna da ni kar da a tashi kace mai fadin kana tare da shi sai kun hakuri kai ni da ban haushi al mustafa na tare da mu in ka so sai mu ganka dan adam kace mu fada kana tare da mu habibi karana ni ke ruhi ko zan karfafa ayo maulidi muna ta murna da saman baban bato da manzo ana musulfa kace mai fadin kana gaban ka ka yaye man yi jadi in ganka kace mai fadin kana gaban ka yanda ka so kai mamman zo ni ban fada ba fa ashe soyayyar ka na da dadi domin ita ce makurar nishadi ashe soyayyar ka na da dadi rasulullah kara ni ciki inda da zurfafa ayo maulidi muna ta murna ashe bawa amma ya zarcewa ne ashe ghairar wara daban ne basharul laysa kal bashar inji wani da ya wallafa ashe lamarin ka ya gawarta kai da Allah kun zamjini da hanta ashe lamarin ka ya gawarta na sake fada shi da rabbana babur farfa ayo maulidi muna ta murna da saman baban bato da manzo ana Allah kanin ka salati gare shi mai masoyin nan da na bai wa ruhi da alai asabi ilahi da tabi ai da auliya masoyan al mustafa
maulana Ahmad Tijani Sannu baba Barhama wakilin Hassanu ni na sallamarinka baya gano maula Shewa Khalil Dandi ne kakan Mustafa ayyo